أبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان من يمن ولا يمن عليه، سبحان من يجير ولا يجار عليه، سبحان من بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Muna godiya kwarai da gaske. Abu na gaba bayan buɗe taro da addu'a da girma wakilin mai martaba sarkin Rano, masu girma wanda a kimanin shekara biyar kamar yadda ne ta jin sanarwa a ɗazu a tattaunawa da aka yi cewa an yi ta gabatar da bukukuwa shigen irin waɗannan a ƙasashe daban-daban na duniya baki ɗaya. Wannan sai ta sa ainihin mai girma sarkin Hausawan Afirka Dr. Abdulkadir Koguna ya ga babu abin da ya dace illa a kawo wannan taro masarautar Rano ba don komai ba. Allah cikin hikimarsa da ikonsa wannan rana irin ta yau ya wannan lokaci marigayi mai martaba sarkin Rano an umarce ni da ya kirawo Malam Mahmud Muktar domin ya zo ya gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma. Malam Mahmud Muktar, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فترضى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها معارب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها العلا. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. sunana Zakar Sadiq Kuda, kuma ni ne na permanent secretary na ministry na ma'aikatar yawon buɗe kai da al'adu. Na zo ne a matsayina na wakilin mai girma kwamishinan al'adu da yawon bude idanu. saboda haka
a masu girma iyayenmu a sarakunan gargajiya da musulunci, a masu mai girma tsohon kwamishina na ma'aikatar ayyuka da gidaje ta Kano, Profesa Malam Salihu Malamina, a sauran jama'a, assalamu alaikum. Kodayake an buƙace ni in gabatar da ɗan jawabai na marhaba. Jama'a, assalamu alaikum. Amin sarauniya. Amin sarauniya da wakin tofa sabo. Amin sarauniya. Ita harka ta Hausa da al'adunta da kuma harshen, duk wani bayani da mutum zai yi ba zai kammali ba, dole sai ya haɗa da masarautar Rano a nan duniya. Saboda haka ina ganin yana daga cikin dalilin da ya sa aka kawo wannan taro, kuma mai martaba sarkin Rano, Allah ya kara sarki lafiya, ya ba da izinin aka zo ana gabatar da wannan taro. Bayani da za mu ya aro daga cikin larabci, yanzu kuma ya aro daga cikin turanci, ya aro daga iyamuranci, har yarbanci ma za ka da wasu kalmomin Hausawa sun mai da suna kuma sun zo a ma'anarsu da suke a can ya dawo, kuma suna amfani da ma'anarsa a waccan ma'ana ta wancan yaran a matsayin yaransu. Abin da zan kira ga Hausawa, musamman matasa na yanzu, akwai wasu abubuwa yanzu da suke damu ma'ana shi kansa hausan ga mutane yara matasa. Za ka ga an shigo da wasu kalmomi, wato ba kuwa kalmomi ba, wajen rubuce-rubucen Hausa za ka ga akwai kalma mu da muka taso aka koyar mana, ko kuma akwai alkalma da aka sanar mana wadda ike mun san ba sa cikin harshen Hausa. Mutum zai rubuta Zainab a wannan zamani sai daga ya sa X. To Hausa ba ta da X, Hausa ba ta da V, Hausa ba ta da V. Wato alƙalma guda hudu ne wanda Hausa ba ta da shi, amma abin takaici a yanzu za ka ga matasanmu duk suna amfani da ita. Ba ta da Q, ita ce ta hudu. A maimakon yayi ka da wannan lambata wanda shi aka koyar da mu ya zama a matsayinka, sai ka ga yara suna amfani da Q. Ina ganin shi wannan taro da wayanda suka tara su, Allah ya musu albarka, ya kamata mu mai da hankali da sauran manyanmu na Hausa, mu mai da hankali cewa mu ga cewa 'ya'yanmu da ƙannanmu sun daina amfani da waɗannan alƙalamomi, saboda mai sani da ba namu ba, saboda kusan in ka tashi rubutu, in dai rubutu ne wanda duniya za ta karba, za ka gaba a amfani da wayannan. Saboda haka dole mu tashi haikar mu ga cewa waɗannan kalmomi da suke nema su shigo mana da su da ƙarfi na ƙa, D da X da B, mu ga cewa ba su samu mahalli a cikinmu ba. Kuma masu waɗanda suka haɗa wannan taro ya kamata a ce su ma sun himmatu wajen kamfanoni, musamman waɗanda suke yin talle, suna shawartar su, ko kuma a samu hanyoyin da za a dinga shawartar su cewa duk lokacin da za a yi talla, musamman da harshen Hausa, su ga cewa an samu ainihin wanda ya samu Hausar. Ba kawai mutum saboda wasu dalilai ya ji Hausa kawai ki zo ki faɗa abin da suke so ba.
ilmantar da su za a yi ta hanyar cewa fa sako suke nema su isar, idan ba su yi amfani da yaran da kalmomin da suka dace a Hausa ba da kuma abin da ya kamata a ce sun yi don mutane su fahimce su. To a ƙarshe waɗanda suka haɗa wannan taro ga iyayenmu sarakunan addini da sarakunan addininmu da kuma manyan malamanmu irin su Profesa Abdullahi Salihi na Bayero University. Assalamu alaikum. Mai girma tsohon kwamishinan ayyuka na jihar Kano wanda yake shi ne injiniya Mu'az ɗan Sarauniya ya shigo wannan waje mune masa barka da zuwa. Kana kuma akwai honorable Ado Gamba Jayin wanda yake shi ne mataimakin shugaban karamar hukumar Gwale kuma ambasada ne na zaman lafiya shi ma a wannan ainihin ƙasa ta mu. Muna fata mune musu barka da zuwa. Ya sai ga abin ya nauyi a tare da ina zuwa da naga profesa wallahi sai gaba na fadi wai an ce muka da kunshin gishiri kai da ta kawai yanzu yanka ta za a yi kuma wato sali a fara ci ina wa shi shugaban ko kuma to ni shugaban Hausawan duniya ne ko na Afirka na ce to ai yanzu aka fara ko shiga rawan mahaukaciya ta ce suna fara yau wata da kasar nisannu sai ka ga har an je wannan gurin kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar